والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi, matuƙa sun karkace da gare su to abin nan fitina ta same su. Allah ya ce wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. wa man yashaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. haka nan kuma ko mutum ya rike qur'ani da hadisi in ya saba mufassara malaman farko shi ma yakan ja shi ga halaka. shine wa man shaqi rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Bukhari da Muslim sune mai littafan hadisi. To yanzu muna cikin Muslim abin nan sadaka zakka kullu naw'in min al-ma'ruf sadaqa ko targhibu fi sadaqa kwadaitarwa ga yin sadaka. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير قال حدثنا وكيع حدثنا شوبة حول السند وحدثنا محمد بن المثنى واللفظ له شي محمد بن المثنى شي أدى لفظ حديث شي رويته وانا لفظ حديثي يأتي حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شوبة عن معبد بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب ناجى حارثة بن وهب يقول هنا سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ناجى من الله هنا تصدقوا كوي صدقة ويوشك الرجل يمشي بصدقته yana kusa wato wani mutum shi tafi da sadakar shi ko ya kulu ladhi utiyaha wanda yabba in ya tafi da sadakar shi yabba wani shi wanda yabba din nan ya ce masa law ji'ita biha bil amsi qabiltuha da ka zo da sadakar nan jiya to da na karbe ta yau fa amma al'ana fala hajata li biha amma yau bani da bukata Allah ya wadatar da ni fala da man ya kabalo ha saboda haka ya tafi ga wani ya tafi ga wani ya tafi ga wani bai samu wanda ke karba to saboda haka wato kai kokari kai ta sadaka to abin bai isa ba to wannan shi na yiwa ga sahabbai domin sun yi zama cikin wahala bayan haka nan Allah ya kawo musu wadata abin nan ya kawo musu wadata wadda yake abin nan har in an wa wani kyauta sai kyautar nan ta gewa ya gidaje da yawa kamin a kai abin nan wannan zagawa da abinci kan yi tsakanin sahabbai wannan wadata ce ta sa ko yawa ce ta musulmi akwai duka biyu in an ba wani ya ce wani ya shi ne bukata ta yi gare shi amma kuma su sun kai ga wadatar har ya zanna wata mutum bai san iyakar duke shi ba amma daga an ce abin nan ba fassara da yake ga wannan hadisi amma yaushe za a ba wani komiyon duke shi dukiya ya ce bai so wani wannan abin ya ɗauka kamalar kila ban yi tsammanin da zo da shirya ba ne ce da kasan ne kada ya je gare ni ko ya yi wani magana cikin dare game da bayani ya yi magana suna cewa karshen zamani amma karshen zamani inda an dibi yadda abin yake ai sahabbai dai sun kai ga wannan hali wanda yake akai musu sadakar ce akai gidan wani وحدثنا عبد الله بن براد الأشعري وأبو كريب محمد بن العلاء قال سكتي حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليأتين على الناس زمان النبي يتي للي ونزامني زي زوم متاني يطوف الرجل فيه بالصدقة متون زي دوجي وياوا da sadaka shi sadakan nan mina zahabi ta zinari hadan ya kudu ha minhu bai samu kowa wanda zai karbi wannan sadaka daga gare shi wa yura rajul wahidu yatba'uhu 40 imratan kuma a ga mutum guda mata 40 na bin sa yaluzna bihi suna kowa gare shi min qillati rijal saboda karancin maza wa kasaratin nisa'i da yawan mata don an kakkashe mazan su wajen jihadi kusan wannan abin nan ne kun ga abin kusan sahabbai ne inda za a ta yi a kashe mutum 12,000 sana kuma abin nan
wa fi riwayati min barrad watarar rajula wato kaga abin da maimakon a ce wajurar rajula an ka ce watarar rajula alwahid ya taba hu 40 imra'a kaga mutum guda wato mata 40 na bin sa wato don abin nan ba su da mai rikon abin nan lalurar su kun gane to wa haddathana qutaybah ibn sa'id haddathana yaqub wa huwa ibn abd الرحمن القاري عن سهيل انا ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما ظن الله ياتي لا تقوم الساعه حتى يكثر المال wato sa'a tashin kiyama ba ta tsayuwa hata ya kasar malu har dukiya ta yi yawa wa filu ya zuba hata ya kharja rajulu bi zakati maliya har namiji ya fitar da zakar dukiyar shi wala yajidu ahadan ya qabalu haminu bai samu kowa wanda zai karɓi gare shi wa ta ta'uda arlul arabi murujan wa anhara har kuma kasar larabawa ta zama murujan wato fadamu waɗanda yake ruwa ɗaya ne ta abin nan ba noma wa anharan da koguna a wannan lokacin kasar larabawa ta zama haka nan kusan yanzu ta zama don yanzu abin nan noman da abin nan mutanen saudiya ke yi babu inda ake yin sa kudi ko kwanan nan mai kun ji an faɗa libya ruwa ya cika da sahara kuma su suka yi su kansu su suka yi to aka bai talmali murujin abin da fadamu wanda ke abin nan ko shuka ba a yi bayan da ta zan abin nan sahara wa haddathana abu tahir haddathana min wahab ana amr ibn al-harith ana bi yunus ana bi hurairah an annabi sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu sa'atu hatta yakthura fikum al-mal wato sa'ar tashin kiyama ba ta tsayuwa face dukiya ta yi yawa gare ku fa ya fila zuba hata yuhimma rabbul mali har mai dukiya shi niyyar man ya qabalu minhu wato shi zan abinda ya himantuwa gare shi wane ne zai karbi wannan sadaka man ya qabalu minhu sadaka shi da ya damuwa gare shi wa yud'a ilaihi ar-rajul akilai mutun zuwa ga ya karbi zakka ko ya qulu la araba li fi yace ni ban da bukata ga wannan zakka a yi ta yin sadaka yanzu amma yin mutum yadda bi hadisi wata abin nan sahabbai ne waɗanda Allah ya wadatar daga baya ya fi daidai da haka wa haddathana wasil ibn abd al-a'la wa abu quraib wa muhammad ibn yazid ar-rifai wa lafz wasil sana lafzan hadisin na wasil ne abin nan wasil ibn abd al-a'la قالوا سكتي حدثنا محمد بن فضيل عن أبيه عن حازم عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تقي الأرض أبلاز كبدها تقي الأرض أبلاز كبدها واتو قصا ذات أمان واتو أبنا guntayen hantarta wato abubuwan da a ciki kenan cikinta amsal al-uswan kamar abin nan ginshikai min az-zahab na zinari aw al-filat da azurfa wa ji'ul qatil ko ji'ul qatil qa'il ko wa yaqulu fi hada qatil ne wa ji'ul qatil wato sai wanda yayi kashin kai yazo wa yaqulu fi hada qataltu don waɗannan abubuwa ne kashe wani ni kashewa ne wato kenan abin nan kudin da mutane sun ka tara sun ka yi faɗace saboda su ranar kiyama wato abin nan ƙasa zuza ta amayo wannan dukiya domin yan zinariya ce ko mai an kai da ita tana nan ba ta canzawa to shi kenan sai wanda ya kashe wani saboda neman dukiyar sai ya tawace saboda wannan ne kashe wani waje ulqadu wanda ya yanke abin da mai yanke hanya shi ma ya kula ce fi hada qadatu rahimi wato wanda ya kaɗa zumunta don wannan ne ni kaɗa zumunta wato don zinariyan nan waje usariq barawo ya taho shi kuma ya kula fi hada qad adiyadi don wannan ne an ka yanke hannuna
sun mai yadda ko wala ya ku zuna minu shi sannan yud'auna ko ya da'una ku su kira shi su ce to taho dauki an abin nan duk wani kake so kai barawa taho dauki wanda kake so kai kuma wanda ka rumunta taho dauki wanda kake so kai wanda yi abin nan ya kashe wani don dinariya taho dauki wala ya ku zuna minu shi ku ba mai dauka kowane gudu yake yi nan wurin kada zumunta din nan ana nufi ne irin waɗanda 'yan uwansu ke tasowa daga wani wuri su wajen su don neman taimako ko da ana zaune wuri guda suna neman taimako yake ba su to shi ke na lahira ko kuma mace ƙarshen duniya duk ƙasa za ta amayo wannan sadda kowa bai da bukata ga wanda za a ba a wani a ki ba shi maganar duniya ko za ta wato kenan kada ka riƙe kada ka yi ɓanna don samu in ka samu ka yi yadda Allah ya ce kada ka yi sata kada ka kaɗa zumunta saboda shi sannan kuma kada ka ƙi ba da zakka tsoratar ƙwarai to sai kuma abin nan babu wato abin nan sadaka wadda za a karɓa sai daga dukiya wadda a halat وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليس عن سعيد بن أبي سعيد عن سعيد بن يسار أنه سمع أبا هريرة يجي أبو هريرة يقول لنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تصدق أحد بصدقة من طيب وأن بي صدقة وتصدق دوك يود أحلبا ولا يقبل الله إلا طيب على حالي ألا في كرباسين أبن أحلت إلا أخذها الرحمن بيمينه وتمتم بي صدقة ود أحلبا face Allah ya karɓe ta da hannunsa na dama kun gane wa in kanar samaratan ko da ɗan icce guda ne fatar tamaratan da dino ko samaratan ɗan icce wata ko da ɗan icce wata guda ne mutum ya yi sadaka da shi to fayar bu ko fatar bu sai ta yi ta ƙaruwa fi kafin rahman cikin tafin ubangiji mai rahama hatta ta kuna azama min jabal hatta zan ta dutse girma kama yi rabi a hadukun fuluwahu kamar yadda ɗayan ku ke renon ɗan dukushin sa in ya samu ɗan doki karami ya ɗora renon shi har ya girma aw fasilahu ko ko abin nan ɗan raƙumi in ya samu ɗan raƙumi ya ta renon su har ya girma wato haka kenan wanda ya sadaka da ɗan abu kaɗan wanda a halatta alhali Allah bai karɓa sai abin da a halatta to in ya karɓa ga da zai yi ko wani zama ne kaɗan kamin aljima ya abin nan ya girma wadadan aiki daban zunubin kuma cutar da aka samu dukiyar aka yi daban saboda kan aka yi sadaka da dukiya wai ta haram ko wani aiki na ibada akwai ladan aiki akwai kuma zunubin sata kuma gashi nan ya bada to abin nan in mutum ya yi laifi shi sadaka da laifin ya fi ta shi ci in bai samu mai ba yan da yake ba bai kai bital mali ko abin nan ko ba ba shi lada ba wato abin zai sauki la ya kabala illa tayyib to in an ce ka biya ho bai wuya ba to فصل حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب يعني ابن عبد الرحمن القاري عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما الله ياتي لا يتصدق أحد بتمرة أيام ونمتن غداب زي صدقة دندبينو غدابا من كسب طيب daga sana'a shi wadda ta halat illa akhadha Allah bi yamini fa ce Allah ya karbi wannan dan dabino nan da hannunsa na dama fa yurabbi ha shi dore renon wannan kyautar kama yurabbi ahadukum fuluwahu kamar yadda ɗayan ku ke renon dan dukushin sa au qalusa ko yan abinan qalus yan abin dabbobi yan kanana hatta ta kona misal jabali hatta zan kamar dutse au adam ko mata ha dutse girma kun gane wannan akwai kwadaitarwa kenan ga yin sadaka wa hadathani umayyah ibn bistam حدثنا يزيد يعني ابن زري حدثنا روح بن القاسم حول السند وحدثنيه احمد كما احمد بن عثمان يا بعد لابان وانا حديثي العودي
حدثنا خالد بن مخلد حدثني سليمان يعني ابن بلال سليمان بن بلال كلاهما دكان عن سهيل بهذا الاسناد وان اسنادي في حديث روح كان حديث da an karwato daga rawh an ka min al-kasb ay mutum bai sadaka da dabino bana ko ko dan ice daga sana'a wadda halal ko yadda ha fi haqqi hako kuma shi sadaka da ita inda ya kamata a yi to sai wato Allah ya karbe ta cikin hannunsa na dama ya ta redonta wa fi hadith Sulaiman ga hadith Sulaiman ko ya dauha fi mawdi'a shi azan ya sadaka nan inda ya kamata a aza wato Allah ya karbe ta cikin hannunsa na dama ya ta redonta ta girma ta zan kamar dutse kun gane baka san inda ya kamata a bada zakka ba إنما صدقات الفقراء والمساكين والآملين عليها والمؤلفة قلوبهم في رقاب الغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. to nan zabi dai ka baya ka gane to wanda la sadaka ta dauri ko ta dauri ko ta farilla ko ce ba fa inda ake bayarwa ba zakka an mata suna sadaka sannan kuma sadaka ita ma ko wacce duk aikin alheri sadaka ne wato a ce sadaka akwai wajiba ko wanda ba wajiba ba to ya san inda zai bada zakka to sauran wacce sadaka wa zai babu zumunta ko matar ka ba abinci sadaka ce to ci gaba ko وحدثنيه أبو طاهر سنة أبو طاهر يا بان بعد من حديث يتي أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم ناو حديث يعقوب كما دي حديث يعقوب عن سهيل وان يرويته دغ سهيل غا كان سما وحدثني أبو كرير محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة حدثنا فدير مرزوق حدثني عدي بن ثابت عن ابي حازم عن ابي هريره قال شي ابو هريره يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم don Allah ya ce ayyuhan nasu ya ku mutane inna Allah tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba Allah mai tsarki ne bai karba komai na ibada sai an da zan mai tsarki wato kenan halal wa inna Allah amara almu'minina bima amara bil mursalin kuma ku sani Allah ya umarci mutane mu'minnai musulmi mu'minnai da abin da ya umarci manzanninsa wato yadda an ka umarci manzanni haka an ka umarce hukumun minnai menene an ka ce fa qala Allah ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salih ya ku manzanni ku ci daga halal sannan ku aikata aiki na kwarai inni bima ta'maluna alim ni masani ne ga abin da kuke aikatawa wa qala kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wannan imani kulu min tayyibati ma razaqnakum ku ci daga da abubuwa na halat wanda muka baku arziki kun gane ko ashe kenan sun washkuru lillahi sannan ku gode ma Allah wato ku bauta masa a ce sai ka ce halal sannan zaka bauta ma Allah da mu'minai da annabawa manzanni duka dai ko wani sai ya ce halal sannan za a karbi aikin sa suma zakar rajula bayan haka na annabi ya ambaci wani mutum yudilu safar wanda yake mai yawan ibada yana yawaita zuwa ya tafi hajji ya tafi ina zuwa wurin ibada ash'as wanda yake mai kura agabar wato gashin sa bai ko dara gashin sa shine ash'as agabar mai kura ya muddu ya dahi ila sama kullum wato aikin ibada yake yi ko wanka ba shi yana miƙawa hannun shi zuwa sama ya rabbi yana ta roƙon Allah amma fa mad'amuhu haramun abincin sa haram ne wa mashrabu haramun abubuwan da yake sha na shaye-shaye haram ne wa malbasuhu haramun sana tuhan da yasa shi ma haram ne wa guzir bil haram ka ubansa ya tun farko ya ci da shi da haram fa na yi sajabu lahu to wannan duk aikin da yake na za a karɓar masa ashe kenan ka yi kokari ka ci halal ka ci da 'ya'yanka halal bai ya ba uwar shi amma kuma abin da ka bata tun da Allah ya azama sadaka ne ba ka ba ɗanka wanda yake bai balaga ba amma wanda ya balaga kana iya ba shi don ci da shi ba wajibi ba ne kanka ka gane
eh wanda aka gani ke wane wanda yake tayawa ibada eh malami ne an ka ce mai yawan ibada ne a cewa an kai kamin ka yi ibada sai ka ci halal amma in ka ci haram sannan ka to kana ibada komi yawanta ya za a karɓar ma na to faɗi da kan Allah sauƙaƙe to wannan ya nuna in an ka ciyar da kai in an ka ciyar da mutum haram in ya tashi ba zai yi kyama ba har da ya dora ci da kansa a shuka da kai ba ita ke yabanya ba Allah sauƙaƙe don haka ake cewa ba mai shiga aljanna da aikinsa sai wanda Allah ya abin nan aka tambaya annabi an ka ce haka ya ce hanni sai Allah ya rufe ni da rahama shi to ba ka zubar da mutuncin ka ba to shi bai zuwa ya ci naka shi bai zuwa ya ci naka to wanda kake ci ka rayu fa babu alhasi ala sadaqati walau bi shakki tamratin kwadaitarwa in mutum zai yi sadaka kada ya ce wannan abu yayi kaɗan a'a shi ba da duk abin da ya sauka gare shi ko da tsagen dabino ne a raba ɗan dabino kashi biyu ya ba da kashi guda kada shi ji nauyin bayarwa domin rashin bayarwa ya fi aibi aw kalmatin ɗaya ba in ba ka da abin bayarwa kai magana mai kyau wa annaha hijabu minan nari wato ita sadaka ko magana mai kyau wato shamaki ce daga wuta wanda ya ba da sadaka ko in bai da abin sadaka yake magana mai kyau to wannan shamaki ne daga wuta gashi nan to a lokaci bai yi ba kamin a nemi irin su a rasa ba su حدثنا عون بن السلام الكوفي حدثنا زهير بن معاوية الجعفي أنا أبي إسحاق أنا عبد الله بن معقل أنا عدي بن خاتم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ناجم الله يناتيوا man istata minkum an yastatira min an-nar duk wanda ya samu iko daga cikin ku shi rufe kai ne daga wuta walau bi shakki tamratin ko da tsagin da bino ne fal ya fa'al shi aikata amin kada ka ce yayi kadan ya zan ba da dan wannan abu kadan bayar ko tsagin da bino ne a'a to muna magana halal mun wuce wancan حدثنا علي بن حجر to in ya zan ba halal bane kai sadaka yafi ko kaci sadaka to حدثنا علي بن حجر السعدي وإسحاق بن إبراهيم وعلي بن خشرم قال ابن حجر يتي حدثنا وقال الآخران صدنا صورة بسكتي أخبرنا وعيباس العباري إيسى بن يونس shi kuma yace haddathana al-Amash ana khaythama ana Adi ibn Hatim qala shi Adi ibn Hatim yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam don Allah yace ma minkum min ahadin ba wani daga cikin ku illa sayukallimuhu Allah sai a face Allah zai yi masa magana laysa bainahu wa bainahu turjuman ba mai fasara tsakaninsa da Allah wato kenan Allah zai masa magana da maganar da yake ji shi kuma ya mayar da ansa fa yanzu wato shi dibi aina minhu ko shi ce ina nake wala yara bai san inda yake ba kun gane illa ma kaddama sai dai abin da ya gabatar na aikinsa shi zai gani wa yanzuru ash'am shi diba wajen hagu minhu da gare shi
yanzu ru'ai mana ta diba wajen dama falayara bai ganin abin nan bai ganin komai sai ma abin da ya gabata na aikinsa wa yanzu ash'am sannan ya diba wajen hagu minhu da gare shi falayara bai ganin komai illa ma kaddama sai abin da ya gabatar na aikinsa wa yanzu bai ne da ya diba gaba gare shi falayara bai ganin komai illa nar sai wuta tilka washi gaba ga fuskar shi fattaqun nar saboda ka ya ku mutane ku yi kokarin karewa kanku daga wuta walau bi shaqqi tamratin ko da tsagin da dan dabino ne zada ibn hujr ya kara ga wannan hadisi qala amash yace wa hadathani amr ibn murra an khaythama mithlahu kamar wannan hadisi wa zada fi ya kara gare shi walau bi kalimatin tayyiba in ba ka da ko tsagin dabinon da zaka bayar to yi magana mai kyawu wato in kai magana mai kyawu wanda yake ita dai ta sauka gare ka ka kare wuta da wannan magana وقال إسحاق يتي قال الأعمش أنا أمر بن يمرة أنا خيثمة كما هو حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال سكتي حدثنا أبو معاوية عن الأعمش أنا أمران بن يمرة أنا خيثمة أنا عدي بن حاتم قال ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم النار النبي يا أنبت وتا فأراد سيكود كي wa ashaha ya juya da abin nan kirjinsa sun makala sannan ya ce ita ƙunnara ku yi ƙoƙarin kare wuta sun ma'arar sannan ya kau da kai kuma wa ashaha ya ƙara juyawa da kirjinsa hatta da nan na annahu ka annama yanzu ilaiha sai mun kai zaton kamar dai yana bibi ga wutar ne yadda ya ɗora ba da baya sun makala sannan ya ce ita ƙunnara ku kare kanku daga wuta walau bi shakki tamratin ko da tsagen dabino ne dan dabino fa man lam yajid wanda bai samu ko tsagen dan dabino ba fa bi kalimatin tayyiba shi kai kansa daga wuta daga da magana wanda yake mai kyau walam yadhkur abu quraib ka annama amma abu quraib da anka ce ka annama yanzu ila kamar annabi na dibi to bace ba abin nan wa qala sai yace haddathana abu muawiya haddathana al-amash kun gane ko hadisi ya ce yi tsoron wuta ko da za kowane mutum Allah zai magana ana ma yanzu ila yau kuma Allah ya to bai ce ba abin Allah ya ce a Qur'ani su kafirai a ran nan da za a kebance to za su ga Allah to bai yiwa ai magana da kai baka gama yi ma magana ba ga an ji ba wani mai tsakanin su shine abin nan babu mai tarjama to kowa da alheri sadaka ne sai dai kuma kyauta ka yi ta don wanda ka ba ya ji daɗi amma sadaka ba ruwanka da jin daɗinsa ko rashin jin daɗinsa don Allah ka yi don haka wanda baka sadaka ko ka tafi ko ka ce Allah ya saka ba ruwa ne amma wanda ya baka kyauta yana son ka ce na gode ka gane bambancin su Allah gafarta wani ce tambaya ya ce sadaka za ba iyaye suka ce sadaka ba ta zama kashi ba a ba abin ba a ba uwaye sadaka amma kuma in ka ba su kamar sadaka ne don an ce aiki na alheri kulluhu sadaka bismillahir rahmanir rahim saboda haka wato mutum da zai dauko abin nan zakka ko sadaka ya ba uwaye ba sai dai shi musu abin nan shi ba su abin da wajibi a kansu domin in mutum ya bada abin da wajibi ya fi sadaka don wannan farilla ne kamar mutum abin nan hamsu salawati ai abin nan duk yadda nafila ta yi kyawu ba ta yi kamar guda ba cikin su sadaka kenan ba kyauta ba ne وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شوبة عن عمرو بن مرة عن خيثمة عن عدي بن خاتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر النار ومنظر الله أروته دقريت يا أنبت وتا وتعوذ منها يني مسألي دقريت أعوذ بالله من النار وشاهد بوشه كما يكود كيد فسكشي بن ثلاث مرار سو حسو
sun makala sannan ya ce ita kunnara ku kare kanku daga wuta walau bi shakki tamratin ko da tsagin dabino ne fa in lam tajidu in ku samu tsagin dabino wanda za ku kare kanku daga wuta ba da shi fa bi kalmatin tayyiba to ku yi amfani da kalma mai kyau kun gane حدثنا محمد بن المثنى العنزي أخبرنا محمد بن جعفر حدثنا شوبة عن عون بن أبي جحيفة عن المنذر بن جرير عن أبيه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم shi munzir ibn jarir yace mun zan wuri manzon Allah fi sadarin nahari wato cikin farkon rana qala fa ja'ahu qaumun sai wasu mutane suka zo masa abena kufat wadanda ke ko ta kalma ba su da urat tsiretattu mujtabin nimar wanda yake wato abin nan tuwashin su wato har sun tsatsage aul aba'i a ce nimar ko aba wato kenan tuwashin su sun tsatsage mutakallid su sun rata takubba amatuhum min mudar mahi yawan su duka wato daga cikin mudar ne bal kulluhum min mudar ko a'a ma dukan su ta mudarawa ne kun san mudarawa cikin su quraisha na hito fa ta'ammara washu sai fuska annabi ta canza washu rasulullah wa fuska manzon Allah ta canza sallallahu alaihi wasallama lima ra'a bihim don abin da ya gani gare su min alfaqa na talauci fa da kalla sai ya shiga gida kuma kharaja sannan ya fita wa amara bilalan ya umarci bilal wa adan ne kiran sallah wa aqama yayi iqama fa sallah yayi sallah wato annabi ya ce ai kiran sallah an kai iqama sannan yayi sallah da mutane kuma khadaba sannan ya huduba fa qala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum ya ku mutane ku ji tsoron Allah wanda ya halitta ku min nafsin wahidatin daga asali guda daga wato rai guda domin duk kowa jikan Adam ne ila akhir al-ayati ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna illa wa lamma tagasha hamlan khabiyyan wa rabbi wa lamma qala da'at to har karshe inna allaha kana alaikum raqiba wato kuma ku sani ubangiji ko yana nan mai kallo ne akan kuma tsaro ne gare ku wal ayati allati fil hashr sannan da wata aya wadda a cikin suratul hashr dan ka ce ittaqullaha ku ji tsoron Allah wal tanzunna su ma qaddamal ligadin rai ta yi dibin abinda ta gabatar wanda ta aje don lahira gobe wattaqullaha ku ji tsoron Allah tasaddaqa rajulun min dinarihi annabi na faɗa musu ya ce wani mutum ya yi sadaka daga dinarin sai yana da ɗan zinariya ya yi sadaka daga ciki min dirhamihi ko kuma yana da azurfa ya yi daga dirhaminsa min saubi ko yana da tufa daga cikin tuhon nan ya ɗauka min sa'in kuma yana da ɗan sa'i guda ana abinci ya yi min sa'i burrihi na alkamashi min sa'i tamrihi kuma daga sa'in da bino ya yi sadaka daga nan hatta ƙala har annabi ya ce walau bi shaqqi tamratin wato mutum shi sadaka in bai samu waɗannan mu koda da tsagen da dan dabino guda kala fa ja'a rajulun sai annabi ya shi mai ba da labari ya ce bayan annabi ya faɗi wannan magana sai wani mutum ya taho min ansar daga cikin mutanen Madina bi surratin ya taho da jaka kada ko kafuhu ta ajizu an hawa wato hannuwansa ba su ma sun yi kusa su kasa ɗaukar ta wato jaka cike da wani abinci bal ajaza ba ma wata ai kusa ta bari ba har hanayensa ba su iya daukar jikat saboda ya ciko yana ja kala sun mata ba annas sanan bayan da wancan ya taho mutane sun kai ta bi suna ba da sadaka hata ra'aytu qaumaini min ta'amin hanniga tulin kamar tulin abinan dutsi na abinci an tara wasu yabin da tuhahi hata ra'aytu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tahallalu hannun gaba ta fuska annabi tana haske ka annahu muzahaba kamar fuskar nan tashi an sa mata zinariya fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan kira wato an ka karba an ka tara abubuwa na abinci da tuwahi da abin nan kudi sai ya ce man sanna fil islam sunnatan hasanatan duk wanda yayi wata hanya ta kware ga musulunci falahu ajruha yana da ladar wannan hanya wa ajaru man amila biha da ladar wanda ya aiki da irin wannan ba da bayan haka nan min gairi an yankusa min ujurihim shay'un ba da ya rage komai ba ashe kenan idan liman yayi sallah ya ga wasu cikin lalura ya tashi ya hudu ba don a tara abin an ka tara an ka bayar to ya samu lada abin kuma annabi da ya fara yi ya samu irin wannan kun gane
wato kullum dai kai wani abu wanda zai jawo hankalin mutane ga alkhairi to duk wanda ya irin wannan bayan ka kana da lada abin nan kana da abin nan ka mishi na wannan wanda liyamin da ya tara sun ga su ce shi gamin shi sa farfa ne sai to yana da shi ya bayar in bai da fa wa man sanna fil islam sunnatan duk wanda ya yi wata hanya cikin musulunci hanya sayya wadda yake batar da kyawu kana alaihi wuzura to laihin wannan hanya tana nan akan shi wa wuzur ma amila biha da laihin wanda yayi aiki da ita min bari bayan shi min gaida an yun qasa min auzarihim shay'un ba da an rage komai daga laihukan su ba wato in mutum yayi wani mugun aiki wato sharadi dai kada shi zan kai abin da ya saba ma addini in kai wanda ya saba ma addini kaga kenan kai wata sunna ka gane to in ka tafi neman ilimi haka yi ilimi wani ya gani ya tafi ai kaga ya koyi da kai to wannan da ban an hana kai addu'a Allah shi taimake ka ga aikin ka ko abin nan za na makaranta ku ko a ci a min addu'a Allah shi abin nan wannan aibi ne to وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو أسامة حول السند وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري حدثنا أبي قال سكتي جميعا سودك سكتي حدثنا شعبة حدثني عون بن أبي جحيفة قال شي أبو جحيفة يتي سمعت المنذر بن جرير نادي منذر بن جرير شي كيار ويتو أنا أبيه لك وبنس جرير قال كنا عند رسول الله يتي منذر وجه منذر الله صدر النهار وتفرقنا رانا بمثل حديث ابن جعفر كما دai wancan hadisi na ibn Ja'far kun gane na cewa wanda sunnatan wa fi hadith ibn Mu'adh min ziyada wato ga hadisin ibn Ziyad akwai dan kali kala yace summa sallat zuhura summa hadaba bayan da annabi ya yi wannan magana sannan ya yi abin na sallar azhar sannan ya hudu ya faɗi wannan magana kun gane don a tara mu waɗannan mutane masaki ne kamar yadda kun ka tara mutanen abin nan mutanen Bauchi kun ga alheri ne mutum zai mulki tsarin da yake da watan da ke ciki da ake kai wannan abubuwa ko su sai su suka bari ranar ya zo ne su tara mutane a karatu kawai a yi tambayoyi a amsa a yi fatawa da irin su dai kuma ya wannan abu to dan me sun ka tsaya sai ranan ya zan bid'a inda ka ci gaba kullum kana karantar da mutane ana cewa ka bid'a ka gane kuma da cewa ranar alhamis da juma'a ba su koyowa to don kansu حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري وابو كامل ومحمد بن عبد الملك الاموي قالوا سكتي حدثنا ابو عوانة عن عبد الملك بن امير عن المنذر بن جرير عن ابيه قال كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم نازن ina zaune wurin annabi sallallahu alaihi wasallam fa ta'ahu qaumun sai wasu mutane sun ka taho mujtabin nimar wanda yake tawahin su mai afayyan su sun caccage wa saqul hadith ban kana sun ka tsara hadisin bi qissatihi da yadda yake wato abin hadisin yake ka bai wancan wa fihi cikin su ƙarin da sun kai fa sallar zuhur ya sallar azhar summa sa'ida min baran sannan ya hawo minbari sagiran wannan minbari dan karami wa hamidallah ya gode ma Allah wa asna alayhi ya beshi thumma qala sannan yace amma ba bayan haka nan fa inna Allah anzala fi kitabihi ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ya ku mutane Allah ya saukar cikin littafinsa da an ka ce ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin ga waɗannan ƴan uwanku ne ku diba cikin halin da suke ku tara musu abin da ya kamata kun gane wa hadathani zuhair ibn harb hadathana jarir an al-amash an musa ibn abdullah ibn yazid wa abi duha an abd الرحمن ibn hilal al-absi an jarir ibn abdullah qala ja'a nasu min al-arab wasu mutane sun tawo daga cikin kauyawa ila rasulullah sallallahu alaihi wasallama alaihi musuhu abinda sun ka an atuha gare su gashin tumaki kun ga wata kenan tuhon sufi bai da kyau far'a su a halin ya ga wata mugun halin da suke ciki wa qad asabarhum hajatun bukata ta same su
wa zakara bi ma'ana hadith ya ambaci wato kamar wancan hadithin da an ka ce an kai sallar bayan ka na tashi ya hudu ba kun gane to babu alhamdu bi ujratin yatasaddaqu biha wa nahyi shadid an tanqis al mutasaddiq bi qalil wato abin nan dauka bi ujratin yatasaddaqu biha wato mutun in yayi sadaka wato abin nan ko kuma an ce yayi wani abu na sadaka ɗauka ya yi to aikin da ya yi za a ba shi lada kamar an ce ungo wannan ka ka kai sadaka da shi da ya bayar kai kuma da tahiyar da kai ka za a biya ka ijarar aikin kun gane ko wannan ya shadida an tanqisa mutasaddiqi bi qalilin haka nan kuma hani mai tsanani wato kada mai sadaka shi rage wani abu abin nan ko kaɗan an ce shi ko kuma ya bayar wani ya rage to حدثني يحيى بن معين حدثنا بندر حدثنا شعبة حول السند وحدثنيه بشر سنة كما بشر بن خالد يا بان لابارين وانا حديثي ولفظ لو كن شيء هذا اللفظ يأتي أخبرنا محمد يعني ابن جعفر عن شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن أبي مسعود قال umirna bi sadaqati an umarce mu da yin sadaka kala kunna nuhamilu ko wato mun zan wato abin nan muna daukar sadakar kenan don mu kai inda abin nan a bayan mu don mu tayi mu sadaka da ita kala fa tasaddaqa abu aqil sai abu aqil yayi sadaka bin nisfi sa'in da rabin sa'i wato mutane suna yin sadaka su dauki kaya masu nauyi na sadaka su kai shi ko rabin sa'i da gari shi ya dauko kada yace waja insanu sai wani mutum ya zo bi shay'in da wani abu aka sarmin wanda shi yawa ya abin nan rabin sa'i wa qala lil munafiqun sai munafiqai suka ce inna allaha la ganiyyu an sadaqati hada Allah ya wadatu daga sadakan wannan din da abin da ya kawo wa ma fa'ala hadha al-akhar da wannan na baya shi kuma abin da ya kawo Allah ba ya son su illa riya wato kenan bai komi ba sai riya fa nazalat sai ayat na da attafe ta sauka alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati wadanda yake suna abin nan suna azandan masu tatawwi masu kyauta bisa ga son ransu min almu'minina fi sadaqati ga sadaka walladhina la yajiduna illa judan wanda yake ba su da wani abu sai gargodon wahala su shi dai sun ka kawo kun gane wato kenan ana kidan munafikai wato mai yin haka nan ya nuna munafiki ne walam yalfiz bishiru bil mutawwi'in amma bishir bai yi labzi da masu mutawwi'in wato masu yi bisa ga sunan su ba sadaka ta tilas ba kun gane wanda ya kawo wani ya ce kai wannan dan abin da ya kawo Allah ba ya son shi to shi ya zama munafiki وحدثنا محمد بن بشار حدثني سعيد بن الربيع حول سنة وحدثني إسحاق ابن منصور أخبرنا أبو داود كلاهما عن شوبة دكان صدق شوبة بهذا الإسناد وأن إسنادي وفي حديث سعيد بن الربيع قال بس حديث سعيد بن الربيع كنا نحامل على ظهورنا منذ منا أوكر كايا نصدق أكم بايم سيوان يتهود أبو أبن ربن سائي أكون غاني توم سيكون موني فصلي babu farin maniha kyauta kama kana da abin kama kana da nagge mai nono ka ce wani dan uwanka dauki ka sai ka aje kai ta shan nonon ta ta kare sannan ka mayar min wannan shine maniha ko kuma wani icce ya yi itace sai ce to ho ƴaƴan itacen nan na baka kai ta diba su har daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza wannan shi ake ce maniha to حدثنا زهير بن حرب حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة يبلغ به wato zai kai ya ce abin nan ga annabi sai ce ala rajulun yamnahu ahla baitin naqatan babu wani mutum wanda zai ba wasu mutanen wani gida raƙuma daga dubi usun wanda yake za ta abin nan za ta hito da safe da abin nan menene wanda ake sa nono ciki gora ko abin nan jina'un wato abin da ake sa nono ciki shine usu
wata ruhu bi usin kuma ita wata za ta hito da safe ta kawo goran nono kuma in marice yaya za ta komo da goran nono inna ajara hala azimun wato lalle ladan wannan kyauta abu ne mai girma tana da nage ka kawo ka ba wani dan uwan ka ce kai ka zan shan nono har nonon ta kare ko daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza wato wannan nage da safe in ta hito da abin nan sarkati ke in ta tafi kuma ta yi kiwo ta komo sarkati ke duniya da tsiba ya to wannan kyauta mai girma ce ko da yake wato baka bashi nagen kyauta ba amma duk da haka kai alheri mai yawa wannan shi ake ce maniha حدثني محمد بن أحمد ابن أبي خلف حدثنا زكريا ابن عدي أخبرنا عبيد الله بن عمرو عن زيد عن عدي بن ثابت عن أبي حازم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى وأتى النبي يحني وذكر في سالة أبو حالا يودن يحنى وقال من منح منيحة سنة يتي وان دي بعد وتكوتا كودا آكي غريك تتي وانا تهو كذونا كوتا بحيا با maniha ne kun gane gadan bisa sadakatin wato ita kyautar wadda ta waye gari ga wata sadaka ka ba da abin kyauta ba amma amfanin shi ka bayar har ya kare to babu misalul munafiq wal bakhil abinda misalin munafiki da wanda yake mai rowa ko munfik mai ciyarwa da marowaci bambancin su حدثنا عمرو الناقد حدثنا سفيان بن عيينة عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال واتو النبي يتي قال عمرو يتي وحدثنا سفيان بن عيينة قال سنة يتي وقال ابن جريج عن الحسن بن مسلم عن طاووس عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم كون دان بمبنشن اسنادin sa قال مثل المنفق والمتصدق abin da an misalin wannan yana ciyarwa daga dukiyarsa wal mutasaddiq ko mai yin sadaka da mai yin sadaka kamar talli rajulin alaihi jubbatan kamar mutum ne wanda yake yana da riga biyu aw junnatani ko yana da abin junna garkuwa biyu min ladun sadayhima ila taraqihima tun daga wato abin nan nonansa har zuwa ga ƙasa wato kenan abin tufahi masu tsawo fa idan arada ibn fiqu in ya zan mai ciyarwa yayi niyya wa qala al-akhar fa idan arada al-mutasaddiq wato munfiq shine mutasaddiq in yayi niyya an ya tasaddaqa shi yi sadaka saboda da alaihi wato in yayi niyya yayi sadaka kamar yana da rigar nan biyu ya sa in yayi niyya yayi sadaka to sai rigar ta ƙara faɗi a kan shi aumar da koko ta shuɗe shi har ta kai ƙasa wai za a kun gane ko wai za a rada bakhil shi ko mai rowa in yayi niyyar an yi fi kashe ciyar qalasat alaihi sai rigar ta zuce masa wato kenan ba zai bayar ba sai rigar ta zuce wa ahadha kull halqatin mawdi'aha kowane abin nan kowane goben rigar wato sai ya rike mawdi'aha wurin inda ga jikinsa hatta yujinna bananahu to nan wata abu asarahu nan yana cewa wato ya bata abin nan shi wancan wanda an mai alheri shine in yayi niyya wato abin nan kowace abin nan kowane zobe sai ya buɗe hatta jina banana har ya rufe yatsunsa wata afu asaro inda yake bi su tsore tarewa ba wannan mai rowa ba kun gane kala yace fa kala abu huraira fa kala ko yuwasi'uha Allah zai yalwata ta fala ta tasu ba za ta karu ba ake kenan iri biyu ne wanda yake mai sadaka yana bayarwa abu na karuwa wanda yake shi kuma mai rowa yana son ya bayar abin na ƙara takurewa saboda haka wato wannan tsarin nan na hadisi mai riwaya ya yi kuren riwaya ya yi akasi kun gane ga wani nan tafi wa haddathani Sulaiman ibn Ubaidillah Abu Ayyub al-Gailani haddathana Abu Amir yani al-Aqadi
حدثنا إبراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن طاووس عن أبي هريرة قال ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل البخيل والمتصدق النبي يا كاو مثال mai rowa da mai sadaka kamar da rajulai ne kamar mutum biyu ne alaihi ma junnata ne suna saye da wani abin nan sunan garkuwa ta abin nan riga wadda ke tana hana kibiya shiga sulke min hadiri na bakin karfe qalil turrat aydihima ila sudiyahima alhali wato hannayen sun yi bukata ila sudiyahima zuwa ga abin nan nonon su wata raqihima da abin nan kuma na kafafun su wadda al mutasaddiqu shi mai sadaka ya zama kullama ta sadaka bi sadaka ko da yashi wata sadaka in ba sa da anku sai sulkensa ya yi fadi hata tu gashi anamila hasulihi ya tsunsa wata afu asarahu inda ya bi ya shahe kun ga kenan mai sadaka shine ake shahe wato kenan in yayi laifi sai a shahe ba gama inda ya bi balle a bi a ce yayi laifi wada alal bakhil sannan shi kuma wanda amaro wati ya shiga kullama hama bi sadaka ko da yayi niyyar wata sadaka qala fa sai sulkenan nasi ya takura wa ahadar kullu khalqati ko wani zobe ki kama makana haurinta ya shiga cikin jikinsa kala yake wato kenan a maimakon ya yi faɗi har ya zan yana shafi abin nan sai ya kame jikinsa wato bai iyawa kala fa ana ra'aytu rasulullahi wato shi mai ba labari yace na ga manzon Allah ya kula yana cewa bi azbihi da yabansa fi dai bihi ko ya ka ga aljihunsa falau ra'ayta hu yuwasi'uha da ka ga shi mai rowa yana kokarin ya ja don abin ya bace shi kwarai wala ta tabbata wal hali ba sai fa'ali da ka ga abin mamaki da ka ga abin tsoro wato kenan a ce mai wadata in yana son ya taimako sai kuma abin ba shi yawa sai ya taimaka shi abin nan bi sai ta kai kamar tsarki haka zan karna gare shi وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أحمد بن إسحاق الحضرمي عن وهيب حدثنا عبد الله بن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو هريرة يكتب مضان الله يكتب مثل البخيل والمتصدق أبين أن مثال ما يروى دميين صدقة مثل رجلين كمان مثال متلبيون عليهما جنتان وانا ديك أقوي سلكي بيو أكانتي من حديث النبي الكارثي إذا هم المتصدق بصدقة إن في ميين صدقة يعني في صدقة اتفق على يفهم كان الناس يفادي بريسي حتى تعرفوا أكثر حتى شاهد وابين القرآن سكينا إذا وصل يجي الشاهد بعض من عند التعاطر وإذا هم البصير فيكم روى إن نية بصدقة وتصدقة يكاتا يي تقلص على يفهم كان الناس يقاري تعقل بريسي ولمت يداه ila taraki hannayen taru ila taraki zuwa ga abin nan tarkuwa wata abin nan wuyan arzusun wuyansa wan kadabar kullu halqatin ko wace abin nan ko wani zobe daga cikin sulken ya juya ila sahibata ya zuwa ga ɗayan wasu kan juna wato ke mata matsayin sa qala fa sami rasulullahi yake ni ji manzon Allah yana cewa ya kula ni ji manzon Allah yana cewa wala yasadu an yi wasi'a tana kokarin ta sa ta yi haɗi da jikinka fala ya tabi zai yawa to ai san aje ana wan kada bar kullu halqatin idan ke za a bashi ko an bayar da gina masallaci amma bai yi wa kasa haka za a aje shi ba to in ya zan yana yi wa mu abin nan masu kwamitin masallaci sun kaga ya kamata a yi salab a yi abin nan kirali a baka ka sai kai fatauci kai da rabin riba masallaci da rabin riba wannan ya halatta a baka cikin dukiyar Allah yana sai handa in dai kirali tambaya ga da fara shi ne wa'azi mata suke yi yana da kyau to abin nan wa'azin da mace ke iya wa mace kai kana iya mata shi a
zuwa wajajen kamar wurin da ake da wasu taruwa a su taru mata da maza suna wazi. Maza da mata? Maza da mata. A'a, maza daban mata daban. Suna yi masu wannan ya to na biyu shine kira da yan makaranta suke yi ta suna kira bayan an yi sa ba da kamar kuji ko wani abu haka wanda ya fi yawa. Wanda yana da kyau. To wannan yana da kyau domin wannan yana kwadaitar da yara ga su yi kokari. Kaga Umarul Khattabi ya abin da lokacin da ya sauka Qur'ani abin nan suratul Baqara ya yanke raƙuma har kuma wannan an ka sanya ta in yaro ya abin nan ya sauka ana mai sauka a yanke abin nan a taru. Kaga wannan abin nan shari'a ta yarda da wannan. Tambaya ta uku. Akwai wata tambayoyin da aka yi a wata jarida wurin da aka tambaye ka cewa akwai yan shi'a cikin Najeriya ka bayyana amsa cewa babu shi'a a Najeriya. Babu shi'a a Najeriya domin waɗanda yake suna ana ce musu yan shi'a cewa ake su tashi su faɗa da gwamnati ba su san mi a da shi'a ba. Cikin su duk wanda kace kana iya zagin Abubakar yana iyawa ashe bai san shi'anci ba kenan. Ille kawai ya ji an ce a tashi a yi faɗa a kawo musulunci. Wato su abin shi'a ai suna taƙiyya abin da taƙiyya ka sa wani abu mai kyawu don kare ɓanna ba haka abin nan ba mene ne to wannan ya zan shi'a ba ma abin nan duk wanda yake zagin sahabbai wato shi'a ne suna zagin sahabbai ka taba gani wanda ya haka nan akwai mutumin Najeriya wanda ke yi wanda in ya aiwata wanda suke aikowa ba irin waɗancan ne da an nasu ba aikowa suke ku tashi mu yi abin nan domin waɗancan littafan na ainihi duk wanda ya gamsu ai zai gudu ashe ba shi ne ba kenan kamar misalin abin nan ai ɗariƙa shi an cice mutane sun sani ba sani ba don nuna mutum ne cewa ga wani yana da daraja har yana amsowa ga Allah in har ya amso ga Allah ai kenan ya hidda annabi kun gane ko wace in ya amso daga Allah don Allah ya ce annabi khatimun nabiyyin sannan kuma ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atammamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan sannan ya ce kuma annabi wa la taqawwala alaina ba la qawila akhadna minhu bil yamin thumma laqadana minhu al-watin wadannan duk da shi mutum ba tsoro ba to har wani ya tawaye karkatar da shi ya samu daga Allah ya yarda ai kaga bai san abin da yake yi ba in ya sani shi na yiwa to sauran tambaya ta shi wanda ya yi sallah baya wanda ba shi san hukuncin sallah ba kuma lokaci da shi yake ji wannan wanda bai san hukuncin sallah ba shi ma kanshi bai sani ba sai daga baya ya zo ya gane cewa wannan abun da ya aka ta cikin sallah da yake bai da sallah shi wancan ma bai da sallah to sai shi lama tun daga ran da zai fara ko shekara nan shi ta ranko amma in zai yi kokari kullun shi kokarin biyan sallar kwana biyu ko kwana zuwa kwana biyar to ko wace rana to in ya mutu bai ida biya ba wato farka tabridan wa shumal launi bayan qada yawmain kullu yawmin farka tabridan wa shumal launi tambaya ta karshe kai mutum wanda ya fahimci sunna amma iyayen sa ba su fahimci sunna ba ko lokacin za su aikata wasu abubuwa na bidiya su ce ya taimaka musu da kudi to wannan yana ya taimaka musu da kudi tunda yake iyaye to wannan sai ka ce ba wannan abu ba ya da kyawu amma dai ga abinci na taimake ka da shi in ya so in ya karkatar da shi can wannan abin nan ka nuna masa ga abin da ya kamata ka yi ba wancan ba kuma ka yi magana mai kyau domin mai wa'azi yana farauta hankali in ka yi magana mai wadda an mummuna kaga yana yiwa ma shi abin nan ku rabu in kun rabu kamar ka ke na ka jefa da shi a jefa shi wuta amma in kana nan tare da shi kana iya lallashin sa har lokacin da ya gane ka gane alheri yana sa mutum ya yi tunani idan aka yi wa mutum kyauta sai ya ki karɓa saboda dalili kamar haka na farko zaton kyautar rashawa ce na biyu ganin ya fi wanda ya bashi wadata na uku rashin sanin tsarkin dukiya to in mutum ya baka kyauta
الذمة الحرام لا يتعلق بالذمتين wato wanda ya yi laifi shi ɗaya da laifin don ya ba wani koko ai ya mutu an gada shi ɗaya da laifi wanda ya gada koko wanda ya ba kyauta ba abin da sai